To abin tambaya a nan ga Aliko Dangote, shin me yasa ba za ka sai da man ga 'yan kasuwa kai tsaye ba sai ka hada da waɗancan waɗanda suka kware a ɓangaren cizgunawa al'umma? Yanzu man fetur a Najeriya ya kai ga har ana iya sai da lita ɗaya akan naira 1,000 da naira 300. Ana wata sai kuma ga wata. Yanzu haka da kamfanin man fetur na ƙasa ya ƙara ɗaga farashin man fetur daga naira 600 da ɗan wasu matsayi zuwa naira 900 har naira 1,000 a wasu ɓangarorin ma. A shi kansa gidajen man fetur ɗin na NNPC wanda yake magana cewa ya zama mai zaman kansa. To amma abin da za a duba a nan shine man fetur a Najeriya ya zamanto wani abu wanda yake kamar wata wukar ƙugu da shugabanni suke amfani da shi wajen musgunawa tare da cunkusawa al'ummar Najeriya haushi da sake sa su a cikin matsala a rayuwa. Yanzu abin mamaki a Najeriya babu wani tsayayyen farashin man fetur da za ka iya zuwa nan kamfanin na gwamnati ka sha, in ka kuma zuwa wani bangaren na kamfanin mai na ƙasa na gwamnati, duk da dai ana cewa wai mai zaman kansa ne. To amma wasu bangarorin litarsa ta nuna 990, wani gidan man kuma litarsa ta nuna cewa 1,000 da naira 50, kai wasu ma har suna cewa 1,000 da naira 200 a gidajen mai mallakin Najeriya. To ina kuma ga 'yan kasuwa su o'o da o'o waɗanda suke wasa wuƙaƙensu da zarar an ce an ƙara kuɗin mai za ka ga cewa a take ba sai an jima ba. Ba sabon bane balantana ka ce ka samu sabon farashi ka zo ka ƙara wa mutane. A take mutum zai sauya litarsa ta zama 1,000 da wani abu. Yanzu man fetur a Najeriya ya kai ga har ana iya sai da lita ɗaya akan naira 1,000 da naira 300. Talaka bawan Allah, ina talaka zai sa kansa? Dukkanin masu ruwa da tsaki a harkar mai ku ji tsoron Allah. To amma sai dai wasu bayanai sun tabbatar da cewa kudaden da kamfanonin mai na kasashen waje suka zuba shiyoyinsu ko kuma hannayen jarinsu a Najeriya kafin a kai ga tabbatar da tace mai, wanda shahararren ɗan kasuwar Afirka wato Aliko Dangote ya kirkiro wata matata wadda za ta dinga tace mai yawan gaske a kowace rana a Najeriya. An gudu ne ba a tsira ba, domin ko zai mai da shi ne ga kamfanin mai na ƙasa NNPC wanda su za su dinga dillancinsa zuwa kuma hannun 'yan kasuwa. To abin tambaya a nan ga Aliko Dangote, shin me yasa ba za ka sai da man ga 'yan kasuwa kai tsaye ba sai ka hada da waɗancan waɗanda suka kware a ɓangaren cizgunawa al'umma da jefa talaka cikin wani irin hali? Me yasa ba za ka gwada ɗaukar wani mataki na ɗaya ɓangaren ba da ba a saba gani ba, an kuma bi dai ta hanyar da aka saba bi, wanda na tabbata cewa mai saurare da kallon mu zai yarda da ni cewa idan har aka bi ta kan kamfanin mai na ƙasa NNPC to fa babu shakka ba za ta taɓa sauya zane ba. Ya kamata mahukunta ku yi duba na tsanaki. Talaka fa ba bai san me yake ba, ya san abin da yake yi. Ya kamata ku tausasa, ku ciza, ku busa. Sai mun ji daga gare ku.